Jama'a assalamu alaikum. Komi yayi tsanani dai maganin shi Allah. Mutanen da aka kama tun bayan shekarar 2023 a lokacin da sojojin ƙasar mu suka yi juyin mulki ƙarƙashin jagorancin mai girma General de Brigade Abdurrahman Chani, wanda aka ƙara ma matsayi ya zama General Darmekin shugaban sojoji ƙasa baki ɗaya. Waɗannan mutane da aka kama 'yan siyasa, tsohon ministrori, babu shakka a cikin taron ƙasa da aka zauna na Assisi National, a cikin shi suka ba da shawarar cewa gwamnatin mai girma shugaban ƙasar General Darme Abdurrahman Chani a yi musu afuwa. Waɗannan mutane babu shakka gwamnati ta karɓi wannan kira kuma ta karɓi wannan mataki a yayin da aka fitar da wani decree wanda ya sanar da cewa waɗannan mutane an yi musu afuwa. Waɗannan mutane wasu na magana cewa har ma an sake su sun kai ga gida. Ko ma dai menene, mu dai sai mu ce mun gode ma Allah, tunda dai har an kai ga sakin waɗannan mutane da aka kama suna da yawa. Akwai Ibrahim Yakuba, akwai ɗan gidan Muhammad Isu ma'ana Abba Isu, akwai tsohon ministar Kuma Gwargwado, shi ma wani jigo ne a jam'iyyar PNDS tarayya, da dai dukkan sauran mambobi na tsohuwar gwamnati da aka kifar.